Kai, abokina kaga wata kyakkyawar yarinya? Daga ganin wannan ba ta jin Hausa. To abokina ya kamata mu je mu ci ta da yaƙi. Ka gane ko? Ni zan je mata a matsayin ɗan gidan ɗakiru mangal. Kaga ko mun ci ta da yaƙi ya wuya ko haka ba ko da mun ci ta da yaƙi. Ni kuma zan je mata a matsayin ɗan gidan alasin ɗan tata. Shegen ka ga ci da yaƙi na yau. Assalamu alaikum. Yan mata, lafiya na ganki a tsaye nan? Ina za ki je ne haka? Rana tana dukanki. Aba malam, ya za a ka ganni a tsaye masanin ka zo kana tambaya na. Ba sunan shi malam ba, sunan shi Nura Ɗahir Mangal. Mangal. Yawwa, ina fatan da yanzu kin ji sunana. Ya ne na ji. Amma yan mata, ina za ki je ne kika tsaya haka a rana kuma? Ina son zan je nan cikin kasuwa ne. Ya kamata ɗan gidan Ɗahir Mangal